Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos. Shi dai so yana da rudani, ya same ni ba ni tsammani, ya daure ni ya hukunta ni, hukuncin nasa babu tamkar ni. So baya gane maimuni da bai zo ga zuciyata ba. Kai kashi nan. Ka sake shiga hanyar. Shi na kashe ka. Tige boss. Kai ku duke shi amma kada ku kashe shi. Kai, kaka kashe shi! Kai kai ta marafa. Kyale ta na sani. Ash. Idan mai ka kashe shi bayan ce mai gida ne ya ce a kashe shi. In na zo zan ce mai gida kai kana kashe shi mu tafi. Wa'alaikun salam. Kun kashe shi? Shi ya hana a kashe shi. Astaghfirullah, ya aka. Ya Allah, dan me baka kashe shi ba, faɗa min jiya. Ni kan za kashe su daga yau na aji aiki. Kai mai gida kake faɗa ma haka? Kai, ku bar shi. Ha Allah, na gode ma.
gida mun zo ba sa nan. Waje ina kun kaje? Ga mu a ƙaramin jardin. Ok, to ku duba su a babban jardin. In ba ku gan su ba, ku kira ni. Hello, ƙaramin ɗan daba. Yau ka kwana da shirinka. Yau za mu gani yau ni da kai aure au mutuwa. ƙarya kake yi na yarda da Allah. Mai gida, ka manta fa har yanzu kana da izzanka. Yau dole mu kwato maka izzanka nan. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani jarumi. Hello abokina, ka tafi ka agaji budurwanka an tafi kashe ta. Na ji abokina, na gode. Mai gida, gashi mun kama ta. Ku kashe ta. Assalamu alaikum ɗan uwa, mai ya same ta? Ja. Ku danna mana like, she ku danna mana subscribe, she ku danna mana ƙararrawa domin da shirye-shiryen ku samu.